wanda ya gajiya ya ga yau yana shirin ganin gobe akan harkan jagorancin musabaka shine Dr. Bello Abdulkadir Salanken Zazzau. Yalla bai muna maka barka da zuwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين جagoran alƙalai da alƙalai duka wasu daga cikin yan committee musabaka ta jihar Kaduna masu taimakon gudanar da wannan musabaka dalibai malamai da jama'a duka ina falawa da sallama gare mu duka assalamu alaikum wa rahmatullah bayan haka ba zan dauki dogon lokaci ba dan babu lokaci ina son dan yi tsokaci kadan ban nayin ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ku da kuka amince ku zo cikin kuraren lokaci mu kanmu ko sati ba mun samu daga can national headquarters na Usman Dan Fodio game da cewa 26 ga wata ne za a yi wannan musabaka na ƙasa. Dukan mun san cewa akwai matsala a ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya na wani abu shi COVID-19 ya hana rayuwa tafiya yadda ya kamata. To kuma me muna roƙon Allah ya kawar mana da shi. Na tabbatar kun ga wasu abubuwa wanda ba mu saba gani ba a nan. An yi tazara, an sa takunkumi, an ajiye ruwan wanke hannu. To, mu sami ina wa ɗana. To, ba ma son a ce masu haddan ƙur'ani sun bijire ma dokan gwamnatin tarayya ko ta jiha ko dokan duniya. Tunda wannan pandemic aka ce na duniya baki ɗaya. To mun yadda cewa Allah ke kawo ciwo kuma shi ke kawar da shi muna roƙon shi ya kawar mana kuma duk inda kai karatun alƙur'ani muna roƙon a yi addu'a mun tabbatar addu'a shi ne maganin komi kuma duk abinda hukumar lafiya za ta yi bai kai addu'a ba muna roƙon Allah ya kawar mana da wannan fitina bayan haka ina fata ɗan abinda aka iya yi don a tallafa a gudanar da wannan musabaka na bana a yi haƙuri a daure bayan cewa gashi an gaggautar da shi an sa ƙwararren lokaci gashi kuma ɗan tallafin da aka bayar don a samu liyafa ga alƙalai da abin da za a ba ɗalibai ya yi ƙaranci ƙwarai kwamiti na ƙoƙari mu ga abin da gwamnati za ta iya yi mana amma kafin gwamnati ta yi mana nan muna ta samun yadda ake tafiyarwa yanzu haka. Ba mu cire rai ba gwamnati za ta yi wani abu insha Allah saboda haka kamar yadda aka ce daidai ba daidai kurji ko kuma daidai gari daidai farauforan da za mu sha amma muna fata Allah ya cika mana ladanmu a nan duniya ya ba mu compensation gobe kiyama kuma ya samu aljanna albarka alqur'ani ina fata yadda muka fara lafiya za mu yi cikin nasara da wanda suka samu fice da wanda ma ba su samu fice ba amma muddin wanda ya zo ya tallafa aka yi karatun ko ya yi to Allah ya sa mu cikin lada da samun aljannatul firdaus da wannan nake fatan Allah zai ba mu nasara mu yi wannan taro lafiya mu gama lafiya wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah dakta Allah ya saka da alkhairi kuma dama dakta ai tudu biyu yake ci in ji sauro ya ce riba biyu in cije ka ka kawo duka kuma ka samu kanka to shi dakta riban da yake ci ga jagorancin alƙur'ani ga kuma su ne wakilan lafiya
ka kuma sarauta kaga ya kai uku kenan kuma a matsayin su na jagorori dole mu bi ka'ida